Allah ku dina zaki shi ba wahala take ba Allah ne mai ado gwanja da kuma ita dan Allah ku dina zaki ku gane shi so jarabta ne kuma shi karan kansa ilimi ne yanzu kusan kuma darasi ne yin babu matakin da ba zai haura ba ku gane dan Allah ne ne aibunta kuna ta kushe ta abunda aiki sai zagin ta kuma ta Allah shi ne ya dora mata san ado gwanja ado gwanja ado gwanja ado gwanja Allah shi ne ya dora mata san ado gwanja dan haka ku san ita da kuke ba ku da hujja shi lamarin ubangiji in kun gani ku dina ja da addu'a za mu taya ta Allah ya sa ta gaba da gwanja kara hakuri ne ta ado gwanja kara hakuri ne ta ado gwanja Allah ya sake ka ado gwanja Allah ya cika miki burinki na ganin ado gwanja halin mutanen dauri yi daban da na yanzu kuma cire shakka yanzu da ta nuna tana ra'ayin mai waka daga yanke za a ce da ita ta hauka a daina kama zancenta mata saboda ta ce tana sa mai waka ya kamata mu fahimta Allah shi da ke tsarawa